Jiragulle. A jikina nake ji kamar dai na kusa mutuwa. Duk wanda na yi wa laifi don Allah ya yi man afuwa. A jikina nake ji kamar dai na kusa mutuwa. Duk wanda na yi wa laifi don Allah ya yi min afuwa. Asali zan yi na mutu ban sani ba, gobara sanadi ban sani ba, wani ne zai kashe ni ban sani ba, a ruwa zan mutu ban sani ba. Lokaci nake jira da Allah zai yi kira, daga nan kuma babu jira, babu tun makara. Kamar dai